Kairun nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Kairun nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Kairun nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Allahu ka ban dama yau ma zan wake masoyin annabi ne. Farkon wanda ya bada shiga musulunci ka ba masa haka ne, wanda ya bada jikinsa da ruhi da zuciyarsa kware haka ne, akan addini yayi hidima komansa ya ba sai bashari. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Amma kafin nan rabbi ka kara salati gun farkon masana, abin kaunar ka masoyin ka sha yabo da kirari murshidina, ka sa alihi da sahabi lahu da na batula ummina, ka sa da Hassan da Husaini da kanwarsu Zainaba dan albashari. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Shana Tijjani da Barhama duda na lag zai rabu da ku, Imamu Sharif Sani Jambulo Allahu ya bar mata da ku. Ja da baya ba tsoro ne ba, sun yi sun yace su raba mu da ku. Shehu Adamu kayi da she mai kyau, makiyan kakara saka su jiri. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Kairin nasu salamu alaika, sahabin annabi kayi daban, yarda da sallama wa ma'aiki kai ne farko al'akaram. Idan aka ce dan annabi baya zama sai yayi abin daga nan zai samu sukuni da natsuwa cikin ruhin Abubakari. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Abubakari shine na ɗaya a masoya annabi kaji rabo, Allah ya kira sa da siddiqu, yan uwa ku raka ni mu kwashi rabo. Gashi aboki gashi sahabi kuma sirkin sama ya zamo, kalifan farko siddiqu ne abin da yawa ahli zikiri. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. A sanda ma'aiki zai hijira ya zo shi gidansa cikin yanayi, ya ce masa Allah ne ya umarce ni yanzu ya mun wayi, ya ce min in bar makan je ni Madina aikwa kan aka yi, tare da kai za mu haka nan ya faɗa mini kaji Abubakar. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. As-Siddiqu ya hau murna daga jin zancen ga kama tsuma, ya ce na gode wa Allah buwayi sarki mai rama. Kawai nan take suka yi shiri suka kama hanya babu zama, suka samu gudan hutawa cikin kogo Kairul Bashari. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Ma'aiki ya kwanta ya je kansa kan kafafun sayyidina, sai ga wata macijiya ita ma a cikin ramin ta darrasina, tana jin kamshin annabi sai ta yi niyyar fitowa ko daina, ta ji an tarbe ta gaba ɗaya sai kwata hausara bata daina ba. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Gumi ya haɗe masa mai zafi har sai dai fara zubar kwalla, gumin sai ta da ma'aiki ya ce me ya saka ka kake kwalla, ya ce wani rami ne daga nan ban san mene ba Rasulallah, yake cizo na ya ki bari kuma ni na kin yi mai uzuri. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Ma'aiki ya ce janye kafar ko menene ya fito mu gani, yana kaudawa ko ta fito a cikin rami sai almadani. Me yasa kika sara aboki na a kafa har kin kai mai rauni, ta ce ai mun afuwa manzo san ka ne yasa Kairul Bashari. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Shekaru da dama ina anan dan jiran zuwan ka Rasulallah, to yau kuma na ji zuwan ka yasa na fito in ganka bibulla, kuma na zo sai na ji an tarbe na hakan ya saka ni na billah. Na gode wa Allah yau dai guri na ya cika na yi furi. Kairin nasa Abubakari, sahabin annabi ne na gari. Kama a sahabbai babu kamarsa da gaske, ma'aiki ne ya faɗa ya ce kuma
kuma wanda ya kishi ya san babu ni fa ba shi har abada. Duk wanda ya ja musu kowaye ya ilahi dan na abida, ka raba shi da rahamar karabana dan alfarmar sayyidil bashari. Kairin nasa Abubakari sahabin annabi ne na gari. Tabiyin nan zan yi yabo nan dai yar munasaba na faɗa. Abasgar kuwan batula ne mai kaunar annabi da saida. Hairar ahbabu nake a garin Fandogar ne ja ku jaddada. Malam Khalid shine sanadin komai da nake a cike shiri. Kairin nasa Abubakari sahabin annabi ne na gari. Kairin nasa Abubakari sahabin annabi ne na gari.